Fati! Na'am mai gida ina zuwa. Kinga na fita. So wannan shingon abincin da Allah idan almajirai sun shigo ki ba su abincin saboda zaman sa haka bai yi ba. Na ji mai gida, Allah kiyaye anya, Allah ba da sa'a. To yanzu na ga lokaci ya kure, ni kan ba zan wuce kawai. To mai gida bayi. Akwai magana, na ce akwai magana, ya fito gana. Yo! Umar ya mahasa. Ta zai kuma sai mai faru da gani bari yana fita zuwa zan yi na rantsa da Allah. Yawwa. Tsohuwar budurwa ta ce fa? To ba yanzu an riga da an yi auren ta ba yanzu ta aure ce. Kana nufin in haƙura kenan? Ka san wahalar da ne akan ta? Tsohuwar budurwa ta ce fa? Ko ma me kai da ita yanzu tun da an riga da an maka aure kawai ka haƙura mata. Kai bari dai kawai. Tsaya. Wanda irin tsaya? Kai ka san wahalar da ne akan ta kuwa? Wannan ma ɓata lokacin da kaga muna zaune da kai yanzu lafiya kalau kakka je ka jawo mana wani bala'i kuma a ce ba wani mun fara yawo akwai magana na ce akwai magana ya fito gana. Fatima ɗanta ne Tuga kofan ka shiga. Dan Allah ka yi sauri ka fita idan mai gida na ya zo same ni akwai babban tashi a kan da. Ni fa so ranki ne haba Fatima. Dan Allah haba Fatima me haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida na ya dawo. Na shiga uku inna lillahi. Bude kofar nan malami. Me yasa ke mu haka ne? Fati, wannan ne ko bace take ne ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, me kawo ka gidana? Wayo Allah, dan Allah kai hakuri. Ka taimaka mun dan girma Allah. Wayo Allah, na shige uku na. Wayo Allah, na shige uku na. Wayo Allah.